Linas Production. Kiban kula na baki a zaman manne da ke, burge sirrin juna ba mai raba manne da ke. Ga kyakkyawa na samu ya za a yi da yau sake, har saɓani ta saka da ni da ke mu fara ke. Za da shiga uku na har ba kya kusa na, so na san zai min barna, na fita hayyaci na ta ɗaya ta biyu ta uku ta hudu. Ya kore gida mata ta gida Zaman kalle da bi komai ka so na yi, in har ka zan mijina a faga ƴaƴana. ɗaya ta biyu ta uku ta hudu. Ya kore gida mata ta gida Zaman kalle da bi komai ka so na yi, in har ka zan mijina a faga ƴaƴana. Matuƙar rabba da ni da kai muna tare, bishiyar ƙaunar ka a zuciya ta zarce kirare. In ka ji kuɗa a gida to lallai da amare, manufar so aure zai cika ai zama a tare. Kai za ka zan mijina, na baka mallaki na, na tsara duk shirina, da za na sa kai farin ciki a rayuwa. Kiban kulawa, kiban kulawa, kiban kulawa, ni ma na baki ta. Gaban kulawa, gaban kulawa, gaban kulawa, ni ma na baka nawa. Ba a yin wasa da zuciya, yanzu sai ta tsaya a sha wuya. Tawa kai ta rike da gaskiya, banda kai a cikin ta ba kowa. Ta ɗaya ta biyu ta uku ta hudu, amarya uwar gida mata ta